اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم إن شاء الله تعالى كراتم للتافم عليه المرجان للشيخ عبد الباقي حديث دا muka yi ta fama akai satin da ya wuce mun gama shi zamu tashi yau babi na 31 kuma shi ma babu mun yi mas'alar shi a wannan hadisin babu hukumul bawl tifli aradi'u wa kayfiyati ghaslihi babun hukuncin fitsarin yaro karami da kuma yadda ake wanke shi hadisi 163 hadithu Aisha ta qalat Aisha take cewa kan nabi sallallahu alaihi wasallam utabi sibiyan akan zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yara kanana fayad'u lahum annabi sai ya musu addu'a fa utiya bi sabiyyin fabala ala thawbihi sai wata rana aka manzon Allah wani yaro jariri sai ya fitsari akan tufafin annabi fada'a bi ma'in annabi sai sa aka masa ruwa fa'atbahu iyyahu annabi sai ya bibi wannan fitsarin da wannan ruwan walam yaghsilhu annabi bai wanke wannan fitsarin ba ba kuma ta ba akan wannan hadisin da na gama na bul arabi da nake magana akan najasosi daban-daban na kawo wannan hadisin nayi sharhin shi kun tuna fitsarin yaro wanda nace an daura an yaro a cinye manzo Allah muka ce fitsarin yaro idan dai bai fara cin abinci ba zuba ruwa ake fitsarin mace ko ta fara ci ko ta fara sai an wanke yaro in ya fara cin abinci ma sai an wanke fitsarin sa na kawo wannan a sharhin da wannan hadisin da muka gama da ya kai mu kusan wata 5 ina na kawo wannan hadisi bayanin wannan hukuncin a cikin sa kun tuna hadisi na gaba hadisi 164 hadisi ummu qais binti mihsan annaha ummu qais binti mihsan ita ma na kawo hadisin ta a wancan sharhin atat bibni laha sagir ta zurun ɗanta ƙarami lam ya'kul at'ama bai fara cin abinci ba ila rasulillah zuwa ga manzon Allah fa ajlasahu rasulullah fi hajrihi annabi sallallahu alaihi wasallam sai daura shi akan cinyarsa fa bala ala thawbihi sai fitsari akan cinyar ma'aiki sallallahu ala thawbi akan tufafin manzon Allah fa da'a bi ma'in annabi sai sa aka masa ruwa fa nadahahu annabi ya yayyafa wannan ruwan wa lam yaghsilhu annabi bai wanke ba sai da ce lam yakul da bai fara cin tuwo ba muka ce inda ya fara cin tuwo wankewa za a yi na yi wannan matsalar kusan kwana biyu ma ta rike ni ina yin ta ko har da najisa muka yi magana akan najisa akan ƙasa najisa a jikin tufafi da wanda suka ce ruwa ne kadai yake tsaftacewa da wanda suka ce iska ma na tsaftacewa din na kawo ruwaye da suke da wannan masail din kun tuna mun yi su a baya babun mu na yau da zamu shiga shine babu hukumul mani babu hukuncin mani a musulunci karkashin wannan gabar na okay me wai rashin barul gulam shine dai magana da muke yi shi in yarinya ce koyo aka fita fitsari sai an wanke wajen amma in yaro ne bai fara cin abinci malam ya tsama ne bai fara cin tuba sai ne marce ya kudi da bai fara cin tuba in ya fara ci shi ma sai an wanke wannan hadisin za mu tattauna mas'aloli akan shi da dan yawa na farko kuma duka masail din suna da amfani kwarai da gaske akwai mas'ala da za mu tuna game da hukumu almani kame da shi wannan babun muslim ne ba babun bukhari bane me hukuncin shi mani shin najasa ne ko ba najasa bane shine mas'alar mu ta fari ita yau za mu ji akwai mas'ala ta biyu za mu tattauna shine me hukuncin shan mani shin halal ko haram shan mani malamai su tattauna za mu ji bayan maganganun malamai mas'ala ta uku da za mu tattauna shine me matsayin maniyin dabbobi maniyin akuya maniyin tinkiya maniyin rago maniyin bunsuru maniyin shanu maniyin gane wannan wadda ake cin naman su to maniyin kuma dabbobin da ba a cin naman su kamar maniyin karnuka maniyin alkhanzir su me matsayin su a musulunci najisa ne ko ba najisa ba wancan kuma najisa ne ko ba najisa zamu ji ba zai taba yiwuwa malamai suka ce mani ya fito daga jikin mace ba sai an samu ruduba sai an samu wannan danshin jikin mace normal flora mai matsayin sa shi najisa ne ko ba najisa ba wannan abin da mata sai yana jikin pantin su a kudu shi 4 hours Allah yake kawo shi me yasa Allah yake kawo shi me hikimar kawo shi zamu ji me matsayin sa najisa ko ba najisa ba sannan zamu tuna mas'ala ta me fa'idan da ubangiji ya kaddara mani yake fita a jikin dan adam me yasa Allah ya kaddara me hikimar da yasa fa'idar da mani ke fita a jikin mutum me fa'idar an gane sannan muna da masail kuma da yawa da zamu tuna kai kaman su abin nan
zamu maganin ibn hazmin a cikin littafinsa al-muhalla yana da masail kusan guda 6 shi ma da tana sa akan mani zalla wanda duk ba su cikin wannan masail da na kawo din zamu ji su daban-daban kuma mu ji manganin malamai kai Allah ya sa mu dace a wannan hadisin da muka fara shi hadisi ne yana cikin sahihain mun ji wannan ruwayar da ke cikin alul marjan na Sheikh Abdul Baqi tana ruwayar Bukhari ce kamar da tun farkon da muka fara mun faɗi cewa shi Abdul Baqi tsarin littafinsa shine babinsa da yake wa littafin babin Muslim ne amma ruwaya na kawo ruwayar Bukhari ne to amma wani lokaci akan samu bambanci tsakanin ruwayar Bukhari da ruwayar Muslim kamar yanzu wannan hadisin yana cikin Sahih Bukhari ai wajaje guda mina kitabul wudu babu ghaslil maniyyi wa farkihi wa ghaslu ma yusibu min al mar'ati shine hadisi na 229 da kuma hadisin 230 sai Imam Bukhari ya ƙara kawo shi a kitabul wudu babu idza ghassala janabati aw ghayriha falam yadhhab atharuhu babin da ya karantar da mu idan mutum ya wanke janaba a jikin tufafinsa kuma sai ya zama janabar ta tafi amma kuma ana ganin gurbin wankewar ya matsayin shi hadisi 231 Imam Muslim ya kawo shi a kitabut tahara shine ma babin da yake cikin lukenan babu hukumul maniyyu ba shine hadisin 229 amma ko kula ruwayar da yanzu muka karanta ruwayar da zamu karanta mu jita mu shiga hadisin hadisi 165 hadithu Aisha su'ilat anil mani hadisin na Aisha an tambaye ta game da hukuncin maniyi yusibu thawba wanda zai taba tufafin mutum fa qalat sai ta ce kuntu aghsiluhu min thawbi rasulillah kurki Aisha ce anan tace na kasance ina wanke maniyi daga tufafin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam fa yakhruju ila salati annabi sai ya tafi masallaci sallah wa atharul ghasli fi thawbihi amma gurbin wankewa da ne yana jikin tufafin annabi bai ma bushe ba buqa'ul ma'i wannan shatin ruwan yana nan bai tafi ba in kun kula wa atharul ghasli fi thawbihi gurbin wankewan ne yake jikin tufafin ba maniyin ba sai da ce dan ma ga yace buqa'ul ma'i shatin ruwan ba shatin maniyin ba wannan ruwayar ita ta ja mana dirkicin da yanzu mu shiga na yau amma a ruwayar da ke cikin sahih Muslim daga Aisha ne hadisi 189 Aisha tace anna rasulullahi annabi sallallahu alaihi wasallam kana yaghsilul maniyya kun kula nan Aisha ce ina wankewa annabi nan kuma annabin ne yake wankewa da kansa kun gane mace ruwayin a wannan ruwayar da ke cikin lu'ulu'u kuntu aghsiluhu min thawbi rasulillah ina wankewa daga tufafin manzon Allah a ruwayar da ke cikin sahih Muslim kuma hadisi 289 tace annabi yana wankewa wannan gurbin maniyin a jikinsa thumma yakhruju ila salati annabi sai ya fita zuwa sallah fi dhalika thawbi a wannan tufafin da shi manzon Allah ya wanke da kansa ba ni ne wanke masa ba wa ana anzuru ila atharul ghusla fihi tace ina ganin gurbin al-ghasla fihi ina ganin shatin wankewan a jikin tufafin da manzon Allah ya wanke nan Aisha ta wanke na annabi ne yake wankewa a wannan riwaya tana cikin sunan Nasa'i kitabu tahara still babu ghaslul maniyyi min ath-thawbi babin wanke tufafi daga maniyyi in mani ya taba shi hadisi 295 an Aisha ta riwaya Aisha ce amma riwaya da zo a lu'ulu nan tace take wanke manzon Allah irin lu'ulu Ibn Majah ya kawo ta a kitabu tahara wa sunaniha babul maniyyi yusibu ath-thawba babun mani na taba tufafin mutun ya zai shi hadisi 536 ruwayar daga Amr ibn Maimun yace sa'altu Sulaiman ibn Yasar na tambayi Sulaiman ibn Yasar an thawbi yusibuhu al-maniyyu game da ya matsayin tufafin da mani zai taba anaghsiluhu aw naghsilu thawba kullahu shi Amr ibn Maimun ya tambayi Sulaiman ibn Yasar cewa idan mani ya taba tufafi shin za a wanke iyawar gurbin da mani ya taba ne ko kuma za a wanke duka tufafin qala Sulaiman sai ya ce qalat Aisha yace ai na ji matar manzo Allah na Aisha tana cewa kan nabi sallallahu alaihi wasallam yusibu thawbahu wannan abin yana taba tufafin manzon Allah fa yaghsiluhu min thawbihi annabi sai ya wanke shi daga tufafinsa kenan ba tufafin duka za a wanke ba iya inda ya taba yana za a wanke thumma yakhruju fi thawbi ila salati Aisha tace manzo Allah sai ya fita da wannan tufafin zuwa masallaci wa ana ara athar al-ghasl fihi kuma ina ganin gurbin wankewan ma a jikin tufafinsa akwai riwayar da ke cikin Muslim Ahmad a musnad Aisha binti Siddiq radiyallahu anha hadisi na 2598 Sulaiman ibn Yasar still
yace akhbaratni Aisha yace Aisha ta ban labari annaha kanat taghsil maniyya min thawbi rasulullah tana wanke mani daga tufafin manzon Allah fa yakhruju fa yusalli annabi sai fite salla da wannan tufafin wa ana anzuru ila al-buqa'i fi thawbihi min athar al-ghasli tace ina ganin gurbin inda na wanke daga tufafin manzon Allah nan alamar shatin ruwan bai ma bushe ba amma na wanke maniyin. Akwai riwayar da ke cikin muslim daga musu da Aisha tana cikin Imam Ahmad hadisi na 25988 a wannan karan tace annabi sallallahu alaihi wasallam kana idza asaba thawbahu al-maniyyu ghassala ma asaba min thawbihi idan manzo Allah wani abu na mani ya taba tufafin sa annabi sai ya wanke abin da ya taba na tufafin sannan iya gurbin annabi zai wanke thumma kharaja ila salati annabi sai fita zuwa sallah wa ana anzuru ila buq'atin fi thawbihi dhalika min athar al-ghasl tace ina ganin wannan gurbin a jikin tufafin sa na wannan abin da na wanke kuma manzo Allah ya wanke a jikin tufafin sa wajen bai ma bushe ba. Akwai ruwa daga sunan Abi Dawud ku bude hadisi 373 kitabu dhahara mun ce ta a baya hadisi 373 ni sauri ta cikin sunan Abi Dawud 373 Abi Dawud alajiya dai an samu kitabu dhahara babul mani yusibu thawba kun gani ba 373 an Sulaiman ibn Yasar da yake cewa qala yaqulu yana cewa samitu Aisha taqul naji Aisha tana cewa innaha kanat taghsil maniyya min thawbi rasulillah nana Aisha ta kasance tana wanke mani daga tufafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qalat Aisha take cewa idan na wanke thumma ara fihi buqa'atan aw buqa'an kun gani ba tace sai in ga alamar shatin ruwan ko kuma tambarin wannan inda na wanke din bai ma bushe manzon Allah yake fita. A ruwayar da ke cikin Jami' Tirmizi a kitabu Tahara an Rasulillah babu ghaslil maniyyi min ath-thawbi hadisi 117 ne Aisha annaha ghasalat maniyyan min thawbi Rasulillah tace wata rana na wanke mani daga tufafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tace sai naga gurbin wannan inda na wanke din a jikin manzon Allah ya fita sallah da shi. In mun kula anan mun kula dukkan ruwayen nan cewa sai Aisha ta wanke akwai wani gaba da maka wanda Aisha ba wankewa ta yi ba babu akwai wani sinima kawo da aka ce annabi ba wankewa ba babu shi menene maniyin Ibn Hazm a cikin littafinsa al-Muhalla bi sharh al-Muhalla mujallad na 2 shafi na 7 yace maniyin namiji fari ne yana da kauri dan kanshin sa yace kaman kanshin sabon furen dabino ne yace ga mace kuma ruwa ne da qiq siriri asfar light yellow yace wa ma'ul aqim shi kuma ruwan mutumin da bai haihuwa akwai mutumin da baya haihuwa ko aqim mutumin da bai haihuwa yace shi kuma ruwansa yayi kama da ya baro na maza kuma bai kai na mata yelo ba yace shi ma idan ya fita a jikin mutum dukka ana musu wanka. Sannan akwai mutumin da zai fidda mai inji Ibn Hazm yace shi in ya fitar ba su yayi wanka ba shine al-Khussi mutumin da ya zama bai da marina an gane Khussi mutumin da ya zama bai da marina to shi wannan yana fidda mani yace amma in ya fitar la yajibul ghusl bai wajaba akan shi sai yayi wanka saboda maniyin sa ba maniyin da ake la'akari da shi bane. To mun jire yanzu duka wannan ruwayan ta ce wankewa akwai fiqhin da nake so in cire ne akwai ruwayar da ta zo ta wadda Aisha ba wankewa ta yi ba misali duk ruwayan za ta ce Aisha kuma kankarewa nake yi malaman da suke ganin mani najasa ne hadisan farko da muka zubo su ne hujjarsu wanda suke ganin ba najasa bane yanzu hadisan da zan kwararo shine hujjarsu in muka kuma zamu ji maganganun duka game da masail guda biyu din. Misali akwai ruwayar Alqama bin Aswad tana cikin Sahih Muslim hadisi 288 tana sunan Abi Dawud ku bude hadisi 371 kawai inda nayi wacce ruwayar to hadisin bayan ta kawai hadisi 371 idan a cikin Muslim Ahmad ma hadisi na 24939 Ibn Majah ya rawaito hadisi na 288 Alqama bin Aswad anna rajulan nazala bi Aisha yace wata rana wani mutum ya zo ya da zango a wajen nana Aisha fa asbaha yaghsilu thawbahu gari ya waye kai Aisha ta ganshi ya dauki tufafin shi yana ta wankewa fa qalat Aisha ce inna ma kana
yujziyaka innama kana yujzinaka in ra'aytahu an tagsila tace ai ya isan maka idan ka ganshi ka wanke makanahu iya gurbin da ya taba. Aisha ta gane mafarki yayi ko mani ya taba tufafinsa, ta ga ya sa tufafin gaba ɗaya a ruwa yana ta wanke. Aisha tace kai dakata, ai ya isan maka yujziyannaka, ya isan maka ka wanke iya gurbin da ya taba. Fa in lam tara, idan har baka ga inda ya taba amma ka san kai mafarki ya fita, nadahta haulahu, gurbin da kake tsammanin zai taba din ka yayyafa ruwa a wajen, ruwa ya dan yawa shikenan. Wala qara'aytu yace ina ma a ce ka ganni afrukuhu min thawbi rasulillah farkan fa yusalli fi, ni ba ma wankewa nake ba, kankare shi nake a tufafin manzo Allah, iya kankare nabi sai je sallah tufafin. Anan me tayi? A can muka ce me? Akwai ruwayar Abi Dawud, ku ji hadisin gaba, hadisi 372. An Aisha ta qalat, Aisha take cewa kuntu afrukul maniyya min thawbi rasulillahi fa yusalli fihi. Kun ganta ba? Tace na kasance ina kankare mani daga tufafin manzon Allah kuma annabi sai ya sallah da shi. Akwai wankewa anan? Babu. Akwai ruwayar Nasa'i tana kitabu tahara, babu farkul maniyyi min ath-thawbi, hadisi 277 kuma shi 297 Hammam bin al-Haris an Aisha ta qalat, yace Aisha ta ce laga ra'aytuni, tace ina ma a ce ka ganni, ma azidu ala an afruku min thawbi rasulillah, babu wani abu nake karawa in dai tufafin manzon Allah sai dai in kankare shi kawai, annabi zai sallah da shi. A wata ruwaya take cewa ahuttul janabata, a wata ruwaya ahuttul mani, ina kankare janaba a jikin annabi, ina kankare mani a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaje yayi sallah da tufafin kawai ya taba, tace sai in kankare shi, in kankare da tufafin manzon Allah, annabi zai sallah da shi a haka. Akwai ruwayar Aisha still tana musu Imam Ahmad, hadisi na 2464, tace kuntu afruku min thawbi rasulillah, ina kankare mani daga tufafin manzon Allah, fa idza ra'aytahu faghsilhu wa illa farushahu, tace idan ka ganshi kai ka wanke shi, in ba za ka wanke ba ma yayyafa masa ruwa. Take giya shi wannan wato tana wanke kaya, yana wanke kaya, tace ni dai kankarewa nake daga tufafin manzon Allah, amma kai in ka ga dama ka wanke, in ba za ka wanke ba yayyafa masa ruwa, amma ni ba wanke nake, kankare nake da tufafin manzon Allah. Wannan ruwayar da muka karanta a sama, akwai ruwayar da ke musa ta fassara ta, shine hadisi na 24659 da nisa ma tsakanin su. Amma Aisha take cewa kuntu afruku min thawbi rasulillah, ina kankare mani daga tufafin manzon Allah bi yadayya, tace da hannaye na biyu, in kankare fa idza ra'aytahu faghsilhu, tace kai idan ka ganshi a tufafin ka wanke, fa idza khafiya alayka, in har ka duba baka ga inda mani ya taba ba, farshishu, tace to kai yafa masa ruwa kawai shikenan, bai yafa ruwa a wajen, tafiye tsammanin nan ya taba, ya yafa ruwa ka je kai sallah. Still akwai ruwayar Aisha tana musnad, hadisi na 2534 har zuwa 35, tace laqad ra'aytuni ahuttul maniyya min thawbi rasulillah, tace ina ma ce ka ganni kuwa ina kankare mani daga tufafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Still akwai ruwayar Aisha tana musu ita ma, hadisi na 24378, tace yace an tambayi Aisha game da janaba in ta taba tufafi, tace kuntu afrukul janabata min thawbi rasulillah, ina kankare janaba daga tufafin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To mani mata fa shi ma haka. Akwai ruwayar Imam Ahmad da ke musnad, hadisi 26264, tace kana yarahu fi mird ihdana, tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana iya ganin mani a jikin mayafin wata daga cikin matansa, thumma yafrukuhu yani alma, annabi da kanshi sai kankare wa muruduhunna yawma idhin sufa ta'ani annabi, a wannan lokacin kuma mayafan matan manzala na gashi ne. Kenan kaga bayan Aisha ta kankare daga tufafin manzon Allah, annabin ya gani a jikin tufafin mace shi ma me yake yi? Kankarewa. To yanzu zamu shiga mas'alar. An-Nawawi a cikin Al-Minhaj, sharhin da Sahih Muslim, juzu na 2 shafi da 86, sai ya ce malamai sun yi sabani game da matsayin mani, shin najasa ne ko ba najasa ba. Imam Malik ibn Anas da Imam Abu Hanifa sun tafi kan cewa mani najasa ne. Suka ce yakfi tadhiruhu farkuhu idza kana yabisan, suka ce amma saboda akwai hadisan da suka zo Aisha tana kankarewa, mani najasa ne, amma idan ya bushe tunda an kankare zai tashi, to a kankare ya tashi, amma sai in a bushe ne za a kankare, in yana danye fa dole a wanke dan najasa ne. Wannan shine wata riwaya da aka san Imam Ahmad shi ma still ya faɗi wannan maganan. Imam Malik yace la budda min ghaslihi ratban wa yabisan, Imam Malik yace dole a wanke mani
ko ɗanye yake ko bushashe ne dan najasa ne. Imam Malik. Al-Layth yace huwa najisun, yace mani najisa ne, wala tu'adu minhu sala, amma sai dai in kai sallah da shi ba sai ka sake sallah ba. To ka ji ni fiqhu. Saboda ai kula hadisin akwai rikitarwa ai. Kun kula? Ana kankarewa, to za mu ji dai magana. Al-Hasan Al-Basri yace la tu'adu salatu minhu fi thawbi wa in kana kathiran. Yace idan kai sallah da mani a jikin tufafinka ko mun yawan mani yace ba sai ka sake sallah ba, sallah ka tayi. Amma yace idan a gangan jikinka ne yake, in kai sallah da shi yana jikinka baka wanke ba sai ka sake sallah wa in qalla din kankantansa. Akwai cin karo ko ba cin karo? Me bambanta jikinka da kuma gangan jikin da tufafinka? Hujjar su anan shine ruwayar da muka ta zubo ta maganan wankewa. An fahimce ni? Mawsali Semin ya yi raddi wannan maganar. A cikin sayin shan ya sahih Muslim juzi na farko shafi 609. Yace magana cewa mani tahir ne, yace shine abin da yafi dace da nasu shari'a. An gane? Yace saboda duk maganar da za a kawo na cewa mani ba mai tsarki bane, mani najasa ne saboda yana biyowa ta hanyar fitsari kuma ba zai yiwu ba, dole sai ya haɗu da wani abu na yanayin na guntun fitsari kaza yace duk wannan ba hujja bane, saboda shi musulunci yana la'akari da abin da ya fito ne ba abin da ake tsammanin ya fito ba. Da ma ya ribuka wannan muna da yaƙinin a cikin wannan abin da ya fito akwai fitsari a'a zargi ne, to bara yake da zargi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ruwayar Abu Hurairah mun karanta ko idan cikin ɗayan ku ya motsa fa ashkala alaihi sai ya rude abu ya fito ko ya fito, manzo Allah ya ce kare ba sallah hatta yasma sautan ayaji da rihan, sai ka ji karan fitan iskan ko ka ji warinta. Idan zato ne kar ka aiki da zato, inna zalla yughni min al-haqqi. Utaimi yace babu wani magana anan, magana ce mai rauni. Yace hujjojinsa na cewa ba najisa bane, yace maganar da suka yi ta ci karo nassin manzon Allah, dan nassin annabi yana cewa ba najisa bane. Yace sannan kuma duk najisar da bata fito a jiki ba tana cikin jiki ne, ba najisa bace. Shi maganar da ake na hanyar fitowar manin hanyar fitsari, to ai ita wannan hanyar najisar ai a cikin jiki take, bata fito ba ai. Yace to ba za a yi mana hukunci da abin da a cikin jiki yake ba, wanda ya fito shi muke hujja da shi ba wanda yake ciki ba. Ash-Shawkani Asnil Awdar juzi na farko shafi na 81 yace da shi da Ibn Hazm duk sun yi magana guda. Yace an rawaito wanke mani a jikin tufafi daga Umar dan Khattab da Abi Huraira da Anas dan Malik da Sa'id ibn Musayyib. Hujjar su shine Annabi sallallahu alaihi wasallam Aisha wanke masa take yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yana wankewa. Tunda wankewa ake suka ce ya zama najisa, in ba najisa ba a wanke abin da ba najisa ba. To aka ce musu to ai gashi Aisha ta ce ina kankarewa, suka ce to ai kankarewar Aisha in ji malaman da ke gan najisa ne, ai kankarewar Aisha suka ce aikinta ne ta yi, kankarewar aikinta ne ta yi ba aikin annabi ba. Ko a ruwa da na kanan kare kun ji an ce ga inda annabi kankare, sai dai mun karuwa annabi an kai daga jikin tufafin matansa ba na shi ba. Kun fahimce ni? Shine zamu ji ta magana yanzu dogara ita wacce ruwaya ita kuma suka ce aikin Aisha ne. To wanda suke gani kuma tsarkinsa suka ce to ai ba zai taba yiwa abi irin wannan Aisha ce tufafin annabi kuma ya gani yayi shiru ba, kai ba zai yi ba. In mukaddara annabi bai gani ba, Allah zai masa wahayi, dan Allah ba zai bar manzon sa yana salar najisa a jikin shi ba in najisa ne. Allah zai yi manzon Allah wahayi. Shirun da annabi yayi, shirun da Allah yayi yana cewa zahir ne. A sannan suka ce idan muka ce mani najisa ne, muna so mu ce mun hada shi da wasu ababai ne kamar haka. Mun hada shi kenan da fitsari kenan, mun hada shi da bayan gari, mun hada shi da maziyi, mun hada shi da jini. Suka ce wannan ai kuma mu hada shi da mani da wa'annan ababan ai kaga abu ne da ya saba wa hankali. Layin fitsari da mani da maziyi da jini yace ai daban ne. Su wannan kowa ya san abu ne wadda kazantar su ta kai a ce musu najisa ne. Sannan shi Ibn Hazmin da Al-Shawkani sai suka ce was-sawabu, abinda suka zaba annahu najisun, mani najisa ne, a tsarkake shi da ruwa, idan ya bushe ana iya kankarewa amma najisa ne. To bari ku ji wata magana daban, ita ce maganar ƙarshe da za mu tsaya kanta. Jumhur zahaba kathirun min al-ulama, jumhurin malamai sun tafi akan cewa mani ba najasa bane. Wannan shine maganar jumhur da yawan malamai. An rawaito kaga ce suna da hadisin Umar yana wankewa, Abu Hurairah na wankewa, Anas na wankewa.
an rawaito maganan mani ba najasa bane, ba maganan wai suna ba sa wankewa bane fa, cewa suka yi ba najasa bane. Can kuma wannan su mutanen da Shaukani ya kawo cewa yayi suna wankewa, dan mutum ya wanke abin da cewa najasa ne. Idan yanzu majina ta tufafi na sai na wanke, yana ce majina najasa ne? To su kuma wannan cewa ma suka yi mani ba najasa bane karara. Ali bin Abi Talib, Sa'd bin Abi Waqqas, Abdullahi dan Umar, Aisha, Dawud az-Zahiri, Ahmad ibn Hanbal, magana mafi inganci. Imam Shafi yace ba najasa bane, shine kuma maganan malaman hadisi. Hujjar su shine ruwayar kankare wadda muka ce Aisha tana da kafafun manzo Allah, in najasa ne kankarewa ba zai wadatar ba. Yanzu idan bayan gari ya bushe a jikinka, dan ka kankare ana ganin gurbin bayan gari, zaka je kai sallah da shi? Ba zai yi ba ai, dole sai wannan gurbin ya bar wajen. An gane? Sannan suka ce to ya zamu yi da ruwayar wankewan? Suka ce wanke ala wajhi istihbab ne, wa tanazzu wal ikhtiyar wan nazafa. Wankewa da aka ce Aisha tana a babin tsafta ne da kuma mustahabbi da kuma kazantuwar mutum yana ganin shi din zai dinga din kazantar abin kamar majina ne. A babin tsafta ne ba a babin waidan najasa bane. An gane? Wannan malamai suka ce hukuncin maniyin dan adam kenan, macen su da matansu. Akwai magana shazza da tunda cewa maniyin namiji nan ne najasa, na mata ba najasa ba. Akwai kuma juyinta wanda suka ce a na mata ne najasa, na maza ba najasa ba. Amma duka wannan maganu guda biyu Maman Nawawi ya ce duka maganu masu rauni ne, abin da yafi inganci ne dukkan su biyu ba najasa bane. Matal Semin ya ce wannan ruwayar da muka karanto na cewa Aisha tana kankare shi a tufafin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tace yace ya tabbatar da ba najasa bane. Yace kuma shine magana mafi inganci, huwa sahihu, shine yafi karfi inji Usaimin, ba najasa bane. Ibn Qayyim al-Jawziyya akwai littafin sa al-Fawaid, muna ji labarin al-Fawaid ba? A cikin littafin sa al-Fawaid wata rana akwai mutum da ake shi Ibn Aqil, yana daga cikin manyan malaman Hanabila. Shi yana ganin mani ba najasa bane, dama shine fiqhin Hanabila. Sai wata rana suka suna tuna da wani mutumi da ke ganin cewa mani ai najasa ne kaza kaza, yana ta bashi hujjojin da muke ta kawowa. Shi wancan mutumin ya cije, ya ce sam najasa ne, ai Aisha na wankewa, Aisha na wankewa. Wani malami ya zo wucewa sai ga suna tuna ta dau zafi akan wannan ya ce najasa, wannan ya ce, sai ya ce masa dakata, yanzu barin hutar da ku da wannan rigimar da kuke yi. Yace yanzu shin kana ga Allah madaukakin sarki zai halicce ka, kai da kake cewa mun najasa ne, shin kana ga Allah zai halicce ka daga abin da yake najasa? Kai ka gamsu Allah ya halicce ka da abin da yake najasa, sinadarin halittan ka najasa ne? Sai mutum ya tsit. Yanzu kaga fikin akan sayyidina. Yace gashi Allah cikin suratul Tariq aya ta 5 zuwa aya ta 7 Allah na cewa falyanzurul insanu mimma, mutum ya kalli abin da aka halicce shi da shi, mana khuliqa mimma'in dafik. Allah ya ce mun haje ga wani ruwa mai tunkudan juna, shine me? Mani. Yakru bani sulbi ta ya fitowa daga tsakanin kirji kankarmiya. Anan Allah ya ce muka halicci dan adam. Usaimi yake cewa wanda suka gwama mana shi da mazi da jini da waye, yace magana ce mai rauni. Yace har ma zaka suna cewa to ai kafin mani ya zo ai sai mazi ya zo, to ai mazi shine mafarin mani kenan. To amma dukkan suka ce ai dukkan ku kun yarda cewa mazi najasa ne, to ya za ku ce mani ba najasa ba while mazi ne mafarin mani? Usaimi sai ya ce wannan magana ta saba wa hankali. Mazi ba shine mafarin mani ba, sai dai a lokacin da mani ke fito ana iya samun mazi tare da shi, ko kuma a ce a lokacin da mazi yake fita a cikinsa ana samun burbudin mani, amma mazi ba shi bane mani. Hukuncinsu kuma ya bambanta. Mazi muna da hadisin Ali ko yawwa annabi ya ce ya wanke, yace hukuncinsu daban-daban. Uthaymeen yake cewa kalan abin Ibn Qayyim a cikin al-Fawaid yake cewa kalan su daban, kaurin su daban, warin su daban, ɗabi'ar su daban, yanayin fitan su daban, da aka ba ma abin da ya hada su wannan daban wancan daban. Kuma yace to mu je ma da magana kuke cewa ai mazi shine mafarin mani, da aka dauki hukuncin mani a ba mazi. Sai yace ai a ka'idan musulunci duk mafarin abu na bambanta da karshen sa. In ka dauki wannan fiqhin cewa duk mafarin abu karshen shi ma haka zai zama, ba za ka sha nono ba. Daga ina ka ciro nono? Madara da muke sha a jikin shanaye, min baini farfin wa damin labanan khalisan lisharibin. Allah ya ce tsakanin tsoka da jini aka tsatso nonon madaran da kake sha na shanu. In ka ce mafarin abu shine za a duba a kalli karshen shi, yace to madara ai asalinta ai jini ne, kuma Allah hana mu shan jini.
kuma duk lokacin da hukuncin abu ya canza shari'a canza shi take yi. Kana cin abinci dahir amma daga ya shiga cikin ka ya canza kalo, in ya fita wani abu ya kuma me najis. Muka ce yanzu idan kai bayan gari, yanzu kana ganin shi bayan gari, can bayan sati ka dawo sai ga ya koma ƙasa, babu bayan garin ya zama curin ƙasa, baka da ƙasa kai taimama da shi ka je kai sallah, ya canza. Yanzu me kake kallo, ƙasa yake ko bayan gari? Ƙasa. Lokacin da kai ga dan adam ya zama shi dan adam, in aka binne shi can aka zo aka tona wajen ya koma me ƙasa. Yanzu ana tona, ana ga da adam ake tonawa, ƙasa ake tonawa, ƙasa ake tonawa. Yace da aka mu bar maganar mafari da ƙarshe, hukunci a musulunci in aka yi haka abubuwa da yawa ba za su yi ba. Ibn Qayyim sake cewa da a ce mani najisa ne, yace to dan adam ba zai sallah ba. A to da zaka sallah kenan kai din gaba ɗayan ka ne kai din gaba ɗayan ka ma najisa ne. Yace to an ti gaba ɗayan ka kai ce ka zo ba zahir ba. Yace kuma ubangiji ya zai dauki annabawan shi da salihan bayi da bayan Allah na ƙwarai ya halicce su da abin da yake najasa. In fa ka ce wani sane ka sa hadda annabawan Allah, sinadarin halittar su shine me? Su wayan cewa suka ce a cire annabawa, sai aka ce su annabawan da me Allah ya halicce su. Garin ku cire sai ku ƙarin wata barna da ta kuma ta damu ni. An gane? Akwai riwayar Jami'i Tirmizi hadisi 117. Dan Abbas ya ce almani bi manzilatil mukhati. Dan Abbas fatawar sahabi ya ce mani matsayinsa matsayin kaki ne, matsayin majina ne. Fa amidhu anka wala bi izkiratin, yace ka dan katse shi a jikinka koda da itacen izkiri ne, amma matsayin shi da majina ɗaya ne, inji Abdullahi dan Abbas, wannan sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Qayyim sake cewa kuma sahabban manzon Allah sun rayu da manzon Allah, suna yin mafarki, suna da mataye, ba za ka samu ruwaya ɗaya kacal ban inji Ibn Qayyim wadda annabi ya ce sahabbai kai mani fa najisa ne. In a ce mani sai da manzo Allah ba zai yi shuru ya kyala sahabban shi ba, sai mun samu wannan ruwayar. Ba a samu inda annabi ce kai ku dinga wanke mani fa saboda najisa ne, kai da annabi ya ga mana akan fitsari akan bayan gari, ai din mun san hadisan. To me yasa aka tsallake mani? Yana cewa ba najisa bane. Akwai ruwayar da Qudni dan Abbas ya ce an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da mani ya taba tufafi. Manzo Allah sai ya ce inna ma bi manzilatin busaq. Annabi ya ce ai mani matsayinsa matsayin majina ne, kaki wal mukhat da majina za ta zo, wa inna ma yakfika an tamsa bi khirqatin aw bi iskira. Manzo Allah ya ce ko ka nemi tsimma idan ya taba tufafinka ka goge wannan manin da tsimman, ko ka nemi tacin iskiri ka goge. Annabi ne ya ce matsayinsa matsayin kaki da majina ne. To yanzu Allah akwai bayanin da wani zai mana kuma ya ce mana wannan jisa ne mu kama? Malaman da suke nuna fahimtar akwai Ad-Dahawi a cikin Sharh Mushkil al-Asar ya ce zahir ne. Akwai kuma littafin sa kitab Mukhtasar al-Ikhtilaf al-Ulama, shi ma a cikin ya ce zahir ne. Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa juzi na 7 shafi 686 ya ce zahir ne. Har ma Ibn Taymiyyah yake cewa dalilin da yasa muka ce zahir shine Annabi sallallahu alaihi wasallam lam ya'mur ashabahu. Ibn Taymiyyah yake cewa manzon Allah bai umartan sahabbansa an yagsilu ma asaba abdanuhum wa thiyabuhum min al-mani. Ibn Taymiyyah yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san mani na taba sahabbansa jikin tufafinsu, mani na taba jikinsu, amma ba mu samu ruwaya ɗaya da tace manzon Allah ya umarci sahabbai su wanke mani a jikin tufafinsu ko a jikinsu ba, kamar yadda muka samu na bayan gari da fitsari. Yace to wannan inji Ibn Taymiyyah ya tabbatar da mani ba najasa bane. An fahimce ni? Yanzu me muka rinjayar? To akwai mai wanda zai tafi da fahimtar najasa ne, so Ibn Hazm sun shashi. Duk yadda Ibn Hazm ne ke da zafi, wannan mas'alar da ya zo a cikin al-Muhalla, yadda shaguban da kuka gana gaya muku yayi, iya wannan shaguban ya mata, bai fito karara. Duk yadda yake da zafi na ya ga ya rusa abu idan wasu sun faɗa din nan, a kan kes ɗin mani Ibn Hazm bai fito karara ya ce najasa bane. An gane? Bai fito karara ba, ya dai wasu shaguban shi kamar da Shaukani yayi, ya su amma yarin jaya da cewa najisa ne, amma Ibn Hazm duk yadda yake da zafin nan bai yi hukunci cewa najisa bane. Da aka magana mafi inganci wadda tafi dace da nasu shine mani ba najisa bane. Allah ya sa mun dace. Insha Allah za mu tashi rana ta akan matsala ta gaba, shine me matsayin mutum ya haɗi mani ko mace ta haɗi mani mijinta, me matsayin shi a musulunci, shin ta sha najisa ko ba najisa bane. Allah ya sa mun dace. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد